wani irin iskanci ne da Allah ane muku magana waye ne da Allah to mara mutunci ina ta kiranka a waya ka ki dauka shi yasa na biyo ka har cikin gidanka da abunka ke wai me yake nufi ne wani matashi ne madandani bai aune ba sai ya ji tarko a wuyansa ina nufin shine na dawo gidanka da zama har sai na haihu wanda kike ciki da ke sun dade suna zaman zaki bari da musabari me zai hana mu je a zubar da cikin garin zubar da ciki in je in mutu ki faɗi duk abin da yake so zan baki wannan gidan naka to karamar barauniya Allah shiga ciki je tattara ina ki to ki tattara kayan ki ba mu gidana ya rainu wani kawai amma da na bar gidan nan ƙauyen ku zan nufa anya ba inda ba zan ɗebo yarinyar nan ba ko ciki da raino tun bayan da Mango Park ya sa kafa ya bice daga kasar Hausa dan ta fargita don't forget aka ce to wannan kafa kenan me wannan babu ruwan ka je kawai ciki da raino da an zo jarabawa wannan koyon da ake yau na ga mutum yau na daya batetiriya muceha yau zan baki mamaki ciki da raino wannan me kace batetiriya battery battery algori ta hama ina ga ka ta hama anan gashi algorithm duk da kallon hadarin kaji da yake wa matarsa ita mai ciki kyakkyawa atishawa yanzu sai cikin ya bari kina aisha sai fat yi waje cungura tula na dauka ta nace ne a yi za da yara za su taimake ni da tafi da na kada masa takensa to me wannan tashi za ka yi mai training wani irin training kuma so nake yi ka kware kafin in haihu lalataccen mai gida mai raka mata anguwa ciki da raino baban Amir kenan ana daɗi umman Amir ni kan dan Allah ina za ka nemo min gwaiba da rata Falal ɗorayi ke gabatar muku da ciki da raino daga kamfanin Dan Kwairo International Limited ki ringa fara sannan ku da yawa salamu alaikum likita mai karaso bane tana mata tana ciki ne ita ma wata biyu kullum sai ta amai a 1977 muna yara ciki da raino ku ba ni kidan uban kwarai babba sai Buhari sai baba kai sai Buhari sai baba sai Buhari sai baba talakawa ba za su kauce ba sai Buhari sai baba ba zai bari a bata ba sai Buhari sai baba ba kudi ya zo ya tara ba sai Buhari sai baba wuta burutai sai ciki da raino likita bokan turai mai dariya kamar ranar sallah sannan ku dai yawa yanzu zan shiga zan danna kararrawa wanda ya fara zuwa sai shi ciki da raino sannan Dr. Mandula shi sai ya gama cakiya ma tsaf sakewa fa ta wiwi sai ina da Mandula kaga ka zangangan ta mutun nawa shi dai ta kike shanye ciki da raino do you kinowa bana so kana karatun nan wallahi do you know your family planning wato idan na fahimce ka wato kai ne dai mijinta kuma mai gadinta ranar farin ciki kuwa kowa guda yake ku kaka ce min duk abin da ya shafa haihuwa in kawo ciki da raino kaga wannan cike in baka wasa ba ma sunan ka zai ko kuma sa mu sunan babanka ai shi ubanki ba uba bane ka rasa abin da zaka saka yaro sai a wani bayro an gamu na Maroko ya bayyana kaga duk cikin motar nan ƴaƴana ne nan gaba daya Joma Binitorello to kai gidanka ba a tazara kenan me haɗa mu da ita duba yara ma kirba ciki da raino labari Falal ɗorayi tsara labari Nazir Adam Saleh yanzu ina matan naku suke ga sanan da sun zo da abin dadi da kaji sun ban mu da yara a hannu to idan dai har za ku kwantar da hankalinku zan koya muku yadda za ku yi maganin su shiryawa Ibrahim Sinana ba da umarni Falal ɗorayi waye kai ni ne da Allah waya nan to wace ce ke babuwa ce kuma ya ce kan na bude wa kowa baba kana ina ne kai baba kai share da Allah kanwan mahaifiyata ce